نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار باي هكا يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki mahalicci mabuwayi wanda ya kuma hada mu a wannan masallaci na Masjidu Ibadir Rahman a cikin wannan gari na Gombe a arewacin Najeriya a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin da'u waddawa ko kuma aljawabul kafi liman sa'ala 'anid dawa'i shafi wallafan shehin malami Muhammad bin Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyya Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa rahma. A jerin gwanan karatunmu a cikin wannan littafi, wannan shine majalisinmu na 23 a yau da ke ranar 26 ga watan Jumadal Akhira bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina shekara 1443 wanda ya daidai da 29 ga watan Januwari, watan farko miladiya ta 2022 wanda insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga wayanda suke bin mu a cikin wannan littafi, muna cikin fasalin da mala yace faslun alladhina atamadu ala afwillahi fadayyu amrahu wa nahyahu, ko wa'an fasali da ke bayani akan wa'anda suka dogara ga wai yafiyar Allah mai yawan yafiya ne, bisa ga haka sai suka salwantar da umarni da Allah ya ce a yi kaza ba za su yi ba, hani da Allah ta'ala ya hana kakku yi kaza sai su afka masa, cewa duk wannan wai su sun dogara ne ga cewa ai Allah mai yawan rahma ne, Allah mai yafiya ne, Allah mai gafara ne. So malam a farkon fasali ba mu manta ba ya yi mana bayanin cewa akwai wannan ɗabi'a ce ta jahilai wanda ba su san me shari'a ba su san me dokokin Allah ba. Ana samu daga cikinsu wanda za su ce su sun dogara ga rahmar Allah da yafiyar Allah da karamcin Allah, bisa ga haka sai suka yi sakaci wajen bin umarnin Allah, suka jefar da bin umarnin Allah, suka yi sakaci wajen hannuwa daga abin da Allah ta'ala ya hana, saboda kawai su madogaransu ai Allah mai yawan rahma ne, Allah mai yawan gafara ne. Har ma Allah yake cewa kuma sun manta cewa shi Allah shine shadidul iqab, Allah ta'ala shine mai tsananin uquba, Allah ta'ala shine fa
idan kamunsa ko uqubarsa ba a maidawa ga kan mutane da suka kasance azzalumai da masu mujrimai masu barna masu sabawa dokokin Allah. Malam sai ke cewa duk wanda wai ya dogara ga yafiyar Allah da rahmar Allah kuma ya doge akan yin zunubi, malam yace lallai wannan kalmu'anidi, wannan kaman ma bai yadda cewa akwai azabar Allah bane. Har malam ya kawo maganganun salaf magabata a cikin wannan akan wannan bayani. Za mu tashi daga bayanin da malam ya fara kawo mana wasu hadisai, misali kawai zai bamu na irin tanadi da kuma uquba da azabar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana Allah zai gana wasu azaba a gobe kiyama. Ai ba wai dan Allah bai da rahama bane, amma adalcin Allah ya kunshi hakan. Malam yake cewa wa qad thabata fi sahihain. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. قال المصنف رحمه الله وحافظ شيخنا والمستمعين: وقد ثبت في الصحيحين من حديث أسامة بن زيد قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يجاء بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أقتابه فيدور في النار أقتابه فيدور في النار كما يدور الحمار برحاه فيطوف به أهل النار فيقولون: يا فلان ما أصابك؟ ألم تكن تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر؟ فيقول: كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه وأنهاكم عن المنكر وآتيه malam yake cewa wa thabata fi sahihaini, ya tabbata cikin sahih bukhari da sahih muslim min hadithi usama ibn zaid, daga cikin hadisin usama bin zaid Allah ta'ala ya ƙara yarda gare shi. Qala usama bin zaid yake cewa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yuja'u bir rajuli yawmal qiyama, za a zo da wato wani mutum a gobe kiyama, za a zo da mutum a gaban Allah a gobe kiyama. A wani lafazin yu'ta bir rajuli yawmal qiyama, za a kawo mutum a gaban Allah a gobe kiyama. Idan aka zo da shi fayulqa fin nari, sai a jefa shi cikin wutan jahannama. Fatandaliqu aqtabu batnihi, ina da shi na wasu ba batnihi ko babu naku aqtabuhu ne a gurin wasu, akwai batnihi wasu ba su da batnihi na sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka jefa wannan mutumin a cikin wuta, kayan cikinsa, aqtab jam'u qitbin ne, wanda yake nufin kamar al'am'ani, kamar ka ce kayan cikinsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fatandaliqu aqtabu batnihi, kayan cikinsa sai su fito a guje, bi ma'ana kuwa fashewa cikin zai yi, kayan cikin sai su zube. Saboda in aka ce a tandaliqu ay takhruju bi sur'a, nan da nan ana jefa shi cikin wuta kawai cikin sai ya fashe kawai sai kayan ciki su zo. Fayaduru fin nar, mutumin nan sai ya ta kewayawa a cikin wuta. Kama yaduru himaru birahahu, kamar yadda jaki yake kewaya, wato rahahu shine dutsen da aka ɗaure masa. Da can kafin ci gaban zamani ya kai abin da ya kai, ai da duwatsu ake nika, ko ba haka ba? So Larabawa wannan lokacin suna da wata dabara da suke yi don su samu sauƙin niƙan. Sai a ɗauko duwatsu guda biyu a mulmule, wanda yake a mulmule sai a ɗaura akan ɗayan guda biyu. Saboda haka sai a ɗaura, akan ɗaura shi wa jaki.
da wani tsari da suke yi da kaya da sauransu, ta yanda yana juyawa kamar injin da ake juyawa da hannu, to shi zai ta juyawa yana saboda yana nika abin da aka sa karkashin duwatsun nan da sauransu, ko kuma nikan da yake yi. Bi ma'ana yanda ya saboda haka ana buga misali da shi da abin da yake juyawa, saboda zai ta juyawa ne kamar injin da kake murdawa ko aka kunna wuta yanzu yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin haka zai ta juyawa a cikin wuta. Wasu malaman tafsiri suka ce, wasu malaman sharhi na hadisi suka ce, ma'ana wannan mutumin idan kayan cikin suka fito, hanjinsa ya fito daga cikinsa, yana juyawa kamar yanda wato jaki da aka daure yake juyawa a inda aka juya shi, ƙarshe ma sai ya zo ya daura kansa ma da da wannan igiyar. To kamar haka ne mutumin nan hanjinsa haka zai ta kewaya har sai hanjin ya naɗe shi gam ya daure shi. Wasu suka ce saboda kawai bala'i ne da ya shiga, shi zai sa ya ta sintiri a cikin wutan jahannama. Kowanne daga ciki wannan yana nuna girman azabar da wannan mutumin zai samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan sai yake cewa fayatufu bihi ahlun nar, yana cikin wannan mutanen 'yan wuta sai su kewayo su same shi. A wata riwaya fayajtami'u ahlun nari alaihi, 'yan wuta su ma wanda suke cikin wuta ba, amma in suka ga azaban wannan, kamar za ka ce kamar su sun manta da nasu azabar, sai su zo su kewaye sai su samu mutumin nan a cikin wutan jahannama, sai su ce masa fayaqulun, sai su ce ya fulan, ya kai wani, ma asabaka, me ya same ka, me ya same ka yau kai din ne a cikin wuta har kake da tsananin azaba irin wannan. Alam takun ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, shin ba kai bane mai mana wa'azi, kana mana umarni da kyakkyawan aiki, kana hana mu daga yin munanan ayyuka? Shin ba kai bane? Ai kai ne, kai kake mana wa'azi. Fa yaqulu, sai wannan mutumin ya ce, kuntu amurukum bil ma'ruf wa la ati, ce ai na sha muku wa'azi, ku yi aikin kwarai, ku yi aikin alheri, amma ni ba na yi. Wa anhaakum 'anil munkari wa ati, ce kuma ni zan hana ku munanan ayyuka, ni kuma sai in je daga baya kuma sai na yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala ka tsare mu, Allah ka kare mu daga wannan musiba. Saboda haka wannan mutumin, ku duba irin bala'i da narko da azaba da zai ɗanɗana a cikin wutan jahannama, sanadiyan cewa yana wa'azi amma ayyukansa na sabawa da wa'azin da yake yi. In ya ce mutane su yi gaskiya, shi ƙarya zai yi. In ya ce mutane su aiwata ayyukan lada, shi ba zai yi ba. In ya nuna musu hatsarin zunubi, ku nisanci wannan zunubin, shi sai ya yi. Sanadiyan wannan yasa in ya shiga wuta ma, wannan zahirin lafazin nan kamar azabarsa ma ta fi azabin wasu da zai samu a cikin wuta. Shi yasa su lokacin suna cikin azaba, amma suna da lokacin da za su je su tuntuɓa cewa har da wani kai kuma azabar ka ga irin wannan azabar ka samu. Sabida me? Sabida hatsari da kuma girman laifinsa a gobe kiyama. Allah ta'ala ya kare mu. Wannan hadisin yana cikin hadisin da duk wani mai wa'azi ya kamata ya kasance yana bashi tsoro. Sabida me? Kullum lokacin da zaka karfafa mutane cewa su yi aikin alheri, kai kokari ka ga cewa kana yi ko ma kafi su. Lokacin da kake kokarin cewa mutane su nisanci zunubi, su nisanci laifuffuka, ka iyawanka ka ga cewa kafi kowa nisantan wannan zunubi. Wannan shi zai sa ka ci riba biyu. Na farko, su waɗanda kai wa wa'azi, na farko kai ka wa'azantu da abin, ka gyara rayuwarka, ka gyara lahirarka da duniyarka gabaki ɗaya. Abu na biyu shine waɗanda suka yi aiki da shi kuma irin ladan da za a ba su, kai ma ka samu rabu. Amma wa illa idan mutum shi kawai ya umarci mutane ne, shi kuma ya saba wa abin da yake karantar da su, wannan yana nuna cewa zai iya fuskantar azaba mai girma a gobe kiyama. Allah ta'ala ya tsare mu. Wa in kana, malamai suka ce kuma
mutum kai ya fake cewa ai ni ma ina da nawa laifuffukan ka ga me laifi kakka yi wa'azi to laifinka ya zama biyu. Ban san ko kun fahimce ni ba. Mutum ya ce to ai ni ma ka san ina da laifuffuka saboda haka ya ga me laifi yana iya masa nasiha ba zai masa nasiha ba don me ya ce ni ma ina san ina da nawa kurakuran. To ai nan laifinka ya zama biyu. Ka yi saɓon Allah kuma ka ga mai saɓon Allah ka ƙi hana shi. Kowa ina da inda ya gaza amma muna yi ne muna tuba. Idan aka ce wanda ba yi da saɓo ba yi da laifi baya kuskure shi zai yi wa'azi to ba mai wa'azi bayan mutuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. idza lam ya'id fi an-nas man huwa mudnibu faman dhal ladhi ya'idhu an-nas ba'da muhammadi. Idan wanda shi ma bai kubuta daga laifi ba, idan ba shi zai yi wa'azi ba, to bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wa kake so ya yi wa'azi? To amma abin da ake so shine inda kaga ka faɗi kai kuskure sai kai kokari maza maza ka tuba, ka roki Allah ya yafe maka ka gyara, ba wai ka ci gaba da yi la'alla kai ma ka zo ka dogara da cewa rahmar Allah na da faɗi ba. A'a, me yasa malam Ibn Qayyim ya kawo mana wannan hadisin? Abin da yake so ya nuna maka cewa ashe kuskure ne mutum ya yi tunanin saboda rahmar Allah, saboda haka ba zai faɗin rahmar Allah zai sa Allah ba zai yi wa kowa azaba ba a gobe kiyama. Wannan babban kuskure ne. Nassin wannan hadisin ya nuna ba haka bane. Ga wasu da za a jefa su, balma malami ne mai wa'azi amma gashi nan za a jefa shi cikin wuta, ga irin azabar da zai samu a cikin wuta, kuma shi ma fa zai samu wasu 'yan wutan ne a ciki wanda su yake yi wa wa'azi din. Ya nuna cewa ashe wutan da Allah ta'ala zai sanya mutane haƙiƙa ne, ba maganan cewa ai saboda rahmar Allah me zai yi da azabtarwa da zai yi wa mutane. Allah ta'ala duk abin da Allah ya akwai hikima a ciki. An fahimci wannan ko? Kuma wannan baya kore rahmar Allah, baya kore cewa Allah mai yafiya ne, mai gafara ne, amma kaman abin da malam ya riga ya gaya mana a baya, yafiyar Allah da rahmar Allah tana fadawa ne inda ya dace. Shine adalcin Allah. Akwai wanda suka cancanci Allah ya musu rahama, su Allah zai musu rahama, amma wasu su karan kansu ba su cancanci darajar rahmar Allah su same ta ba. Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda suka cancanci samun rahmar Allah. mala yake cewa wa zakara al-imam Ahmad. Na'am. Wa zakara al-imam Ahmad min hadithi Abi Rafi' qala marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bil Baqi' فقال أف لك فظننت أنه يريدني قال لا ولكن هذا قبر فلان بعثته ساعيا إلى آل فلان فغل نمرة فدرع الآن مثلها من نار. ما لك سوى وذكر الإمام أحمد. إمام أحمد يا أنبت إمام أحمد من حديث رافع daga hadisin Rafi' min hadisi Abi Rafi' afwan, daga hadisin Abu Rafi' yake cewa marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Baqi', annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ta Baqi' makabartan Madina, ake ce ana ce mata Baqi'ul Gharqad. Ya zo wucewa kusa da makabartan Madina, faqala, kaman suna tare da Abu Rafi' ne, tare za su wuce, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uffin laka, tur da kai. Abu Rafi sai yake cewa fa zanantu annahu yuriduni, sai nayi zaton da ni annabi yake yi. To tunda mu bi muke tafiya, annabi ya ce tur da kai, sai na dauka da ni annabi yake yi. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la, a'a ba da kai nake yi ba, walakin hada qabru fulan, amma abinda nake yi wannan ne, kaga wannan kabarin wani ne a cikin kabarin. Riwaya da ba su faɗi sunan waye ba, da wannan ba abun yabo ba ne. Abin da ake so ka koyi darasi, ka san sunan wani shi ba da amfani a irin wannan gurin. Abin da ake so darasin da yake kunshe yana cikin hikimomi da ake ibahami, kamar yadda muka sha faɗa, ko ba haka ba, da za a saka ya sunan wani a cikin hadisi da ba za a faɗi sunansa ba. Yawanci za ka samu wani abu ne na aibi da faɗansa ba da amfani, ka san sunansa. Babban abin da ake so ka koyi darasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa wannan shine kabarin wani, ba'athtuhu sa'iyan
ila ali fulan, na tura shi a matsayin mai karɓo zakka shine sa'i, a matsayin mai karɓo zakka haƙƙin hukuma zuwa gidan wani ko kuma zuwa ƙabilan su wani, zuwa wani gida gurin mutane kaza, je ka karɓo zakka na baitul mali ne da za a raba wa talakawa, to wani za a sa yana wannan aikin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace na tura shi faghalla namiratan, da aka bashi zakka ya kawo wa hukuma kenan, sai ya ɗauki wato riga alburda kamar mayafi kenan ko wani riga guda ɗaya. Yawanci aka ce ma rigan ma in aka ce namira kamar riga ce da ake sawa wanda aka yi ta da fata, akwai gashi a kanta, yawanci mutanen ƙauye ma suke sawa a wannan lokacin. Sai ya ɗau wannan, akwai yiwuwan abubuwa da dama ne yasa ya ɗauka. La'alla yana ganin cewa na farko ai shi ma yana da haƙƙi a ciki, ba maki shi ma talaka ne, ko kuma ba da talaka ai wal amilina alaiha, tunda masu cin zakka annabi Allah ta gaya mana su sinfi 8 ne, daga cikin su inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha, akwai miskinai, akwai fakirai, akwai masu aikin zakkan. To saboda haka sai ya dau wannan, da ya dauka shi a tunaninsa cewa ya ɗauka shi ke na yi, ko ma an bashi ma zai ce cikin rabonsa ya riga ya ɗau wannan, amma ya ɗauka ne kafin a bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadurri'a al'ana mithlaha minan nari, yanzu haka yana cikin kabari, an sanya masa addir kamar sulke, bi ma'ana an sanya masa wata rigar kwatankwaciyar abin da ya sata a duniyan nan, amma rigar ta wuta ce, yanzu tana cinsa a cikin kabari, saboda yayi gulul, ya dau abu na hukuma kafin a bashi, ko da yana da rabo a ciki ya zama gulul. Wannan ya nuna cewa cikin abin da yake jawo azaban kabari akwai gulul, wanda gulul yana da fuskoki da yawa, yana da manoni da yawa. Kuskure ne in kana aiki, musamman aikin hukuma, abinda baka ba, ko da kana da haƙƙi a wannan hukuma, muddin dai ba a ce officially an baka ba, in ka ɗauka ka yi gululi. Yana da yawa cikin ma'aikata. Wata munasaba an ce su siyo kaya mai wani kuɗi ya rabu, sai ce dama mu ma allowances din mu ai ba mu ba, saboda haka sai su ci wannan. Ai mu ma dama an mana tun yaushe aka mana promotion ba implementation, shikenan wani kuɗi ya zo sai ya zabtare. Wallahi in kai gululi, ka ci gululi, wanda wannan yakan iya jawo ma azabar kabari. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Annabi ya ce abin nan da ya ɗauka na riga, kwatankwacin wannan rigan an sa masa irinta, amma ta wuta yanzu a cikin kabari ana azabtar da shi. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Wannan hadisin kuma ya ƙara tabbatar ma cewa akwai azaban kabari, kamar yadda akwai ni'imar kabari akwai azabar kabari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'i da yake yi lokacin da ya tahiya, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil nar wa a'udhu bika min adhabil qabr. Allah ka tsirar da mu daga azabar kabari. Wannan dalili ne cewa akwai azabar kabari kamar yadda hadisai suka tabbatar. Munasabar da yasa malam ya kawo wannan shine ga hakika nan Annabi ya faɗa yanzu fa wani ana azabtar da shi. Wannan ya ɗauke wa Allah kasancewarsa Rahmanur Rahim abadan, bai ɗauke masa Ghafurun Afuwun ba abadan, amma wanda ya dace da amai azaba shi yake samun azaba. Saboda haka kan mutum ya zo ya ce ai kawai rahmar Allah ta wuce komai ma ka yi na zunubi, ai rahmar Allah na Allah mai gafara ne, kakka kuskura ka yi wannan shine mahallu shahid da yasa malam ya kawo wannan hadisin. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am, yake cewa wa fi musnadihi aidan min hadithi Anas ibn Malik qala رسول الله صلى الله عليه وسلم مررت ليلة أسري بي على قوم مررت ليلة أسري بي على قوم تقرض شفاههم
بمقاريض من نار فقلت من هؤلاء قالوا خطباء من أمتك من أهل الدنيا كانوا يأمرون الناس بالبر وينسون أنفسهم أفلا يعقلون. عليك cewa وفي مسنده أيضا har yanzu wannan hadisin daga musnad Imam Ahmad, Allah ta'ala ya masa rahma, ya karbo hadisi, ya rawaito hadisi daga Anas ibn Malik, Allah ta'ala ya ƙara yarda gare shi. Qala, Malik yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa marartu laylata usriya bi, na wuce a wani dare da aka yi Isra'i da ni, wato da aka yi tafiyar dare da ni, kamar yadda alqur'ani ya tabbatar, subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Aka yi tafiyar dare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani shahararren hadisi wanda so ɗaya aka taɓa yi ko ba za sake yi ba, Allah ya turo cewa gashi na a kawo wani, saboda haka aka zo, mala'iku suka zo da taguwa ko kuma irin dabba ta burak ta zo ta tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A dare ɗaya aka kai shi Baitul Maqdis, da aka yi an kai Annabi sallallahu alaihi wasallam Baitul Maqdis a dare ɗaya, sannan aka yi sama da shi, sama ta farko, sama ta biyu, har zuwa sama ta ƙarshe, Sidratul Muntaha. Aka je da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har sahabbai da Annabi ya dawo suke tambaya, hal ra'aita rabbak, shin kaga Allah ubangijinka? Annabi yace bal ra'aitu nuran, nace haske dai na gani, a wata riwaya nurun anna arahu, haske dai amma dai ya zan ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin an bude masa wuta, ya ga irin azaba kala-kala da ake gana wa 'yan wuta, Allah ya tsare mu. An buɗe masa aljanna, Nabi ya shiga aljanna, ya ga ni'imomi da yawa a cikin aljanna, har yake ba mu labarin cewa ya ji takun wani a cikin aljanna, yana tafiya yana jin takun wani, suna tare da mala'ika yana jin takun wani, sai ya tambaya ya ce wa nake jin takunsa, sai aka ce masa ai Bilal ne, takun nan da kake ji takun Bilal ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dawo sai yake tambayar Bilal, da me ka rigayi sauran ƴan uwanka shiga aljanna, ma'ana na shiga aljanna na ji kai har takunka ake ji a cikin aljanna. Sai Bilal yake cewa ya Rasulullah, ni ban san wani aiki da nake yi daban da abin da kowa yake yi ba, sai dai kawai abin da na kokari na ɗabi'antu da shi, duk lokacin da na yi alwala sai na yi nafila raka'a 2. Annabi ya ce to da wannan ka riga sauran yan uwanka shiga aljanna. Ashe da kai ma yanzu zaka dage duk lokacin da kai alwala kai nafila raka'a 2, ko da ba lokacin sallah bane, ba azhar zaka yi ba la'asar ba, amma kana yawan zama da alwala kai nafila rakatayil wudu, in ka lazimci wannan kana iya samun aljanna sanadiyan wannan. To a wannan daren Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa da aka wuce da ni an nuna mini na ga wasu mutane tuqradu shifa'uhum, shifa'uhum ko ana huda bakunansu, kamar ana sa musu dan kunne, bi ma'ana ana sa musu mai kwado a bakunansu, bi maqarid min nar, wanda ake sa musu kaman ka ce kwado ne ko kuma kaca ne da ake sa musu amma na wuta, ba ma karfe ba, na wuta ne. Faƙultu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai na ce man ha'ula, suwaye kuma wannan, wani irin laifi suka yi ake ɗanɗana musu irin wannan azabar? Qalu, sai aka bani amsa aka ce khutaba'un min ummatika min ahli dunya, masu jawabi a cikin al'ummanka, masu wa'azi, masu bayani, za su zo cikin al'ummanka
su cikin al'ummanka ne, ga sunan da iya bayani, ga sunan da wa'azi, ga sunan da yin huɗuba, su yi huɗuba mutane su yi kuka, su yi huɗuba kowa ya razana, amma kanu ya'muruna bil ma'rufi, kanu ya'muruna an-nasa bil birri wa yansawna anfusahum afala ya'qilun. Abinda suka kasance suna umurtan mutane su kasance masu bin Allah, amma su sai su manta da kawunansu, sai su yi wa'azi su ba ruwansu, su dai sun yi wa'azi amma su yi kokari suna bibiyan kawunansu, suna bin abin da suka ce mutane su yi, abin da suka kwadaitar da mutane su yi, su shin suna yi, su ba za su damu da wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a ce mini wayan sauna anfusahum, sai su manta da kawunansu, afala ya'qilun, wayannan shin ba su da hankali ne? Sun yi siffa irin siffan maye, irin siffan Yahudawa, wanda za su yi umarni da kyakkyawan aiki, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Su yi karanta taura, su yi wa mutane wa'azi, amma su ba za su bi ba. Har yanzu wannan yana nuna mana hatsarin mai wa'azi da baya kokarin kamanta aiki da abin da yake. Babban kuskure ne mutum yana mai cewa wai mutane ku dai bi abin da na faɗa, ba ruwanku da abin da na aiwata. Wannan ya nuna cewa wannan ba yi da tarbiyya irin ta addini. Ai idan ka kasance mai wa'azi ya kamata ka kamanta din, kai kamata ka kamanta, amma ka fi kowa warware abin da kake faɗa, kuma wai kana so mutane su bi, ka ce wai ba ruwan su da kai dai ka yi wa'azi amma me kake aiwatawa ba ruwansu. Wannan babban kuskure ne jama'a. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan shari da musiba. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Mahallu shahid anan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai abin nan ba wai sai gobe kiyama, yanzu fa ya ga wayannan fa ana dandana musu azaba. Ashe wutar jahannama tana nan, kuma Allah zai azabtar da wasu. Saboda haka ba wai kawai duk labarin da Allah ta'ala yake ba mu labari akan wutan jahannama kawai tatsuniya ce, kawai mu ji daɗin labari shikenan a wuce gurin, ba Allah ba zai aiwatar ba. Wannan ba daidai ba ne. Ga sunan suna yi, malamai ne masu wa'azi, gashi nan Allah ya azabtar da su, balle kai da baka malanta komai ba. Saboda haka kakka bari shedan ya rinjaye ka cewa ai rahmar Allah na da faɗi, ka yi abin da ka ga dama ai Allah zai gafarta maka. Ba haka bane. In dai ka yarda da rahmar Allah kuma ka yi wa Allah kyakkyawan zato, ai shine zaka yawaita aikin lada da zai sa ka samu kusanci zuwa ga Allah ne, ba wai abin da zai sa ka ƙara nesa daga rahmar Allah ka jefa kanka cikin azabar Allah ba. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Na'am, wa fihi aidan min hadithi قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما عرج بي مررت بقوم لهم أظفار من نحاس يخمشون بها وجوههم وصدورهم فقلت من هؤلاء يا جبريل؟ فقال هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. yace wa fihi aidan, har yanzu a cikin musnad Imam Ahmad, min hadithihi, daga hadisin Anas dan Malik, Allah ta'ala ya ƙara yarda gare shi, qala, cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce lamma urija bi, lokacin da aka yi sama da ni, bi ma'ana lokacin da aka Isra da Mi'raji da shi, marartu bi qaumin, na zo wucewa, bi ma'ana na wuce na ga wasu mutane su ma a cikin wuta, lahum azfar, suna da wato farci, faratansu na min nuhas, ba farce bane irin wannan da zaka yanke, farata ne kace na karfe ko kuma kace na dalma, aka musu. Yakhmishuna biha wujuhahum, da wannan faratansu suke wato ya kusan kawunansu daga fuska har kirji, wasu durahu, suna ta ya kushin kawunansu, su da kansu suke wa kansu azaba, irin faratan da aka musu haka Allah kuma shi yake azabtar da su, suna cikin wuta, haka aka yi su kawai su ta wannan, da wannan suke azabtar da su da kawunansu.
annabi ya ce fa qultu sai na ce man haula'i ya jibril su waye wa'annan kuma wani irin laifi suka yi a duniya har ake ɗanɗana musu wannan azaba. Faƙala sai jibrilu ya ce ha'ula'i alladhina ya'kuluna luhuman nas wa yaqa'una fi a'radihim, wa'annan su ne masu yi da mutane a bayansu, kuma su ne masu wato taɓa mutuncin mutane. Saboda haka za su zauna su kawo fefen wani su faɗi ayyukansa ba tare da wani dalili wani laruran su faɗi wannan saboda da bukata ta shari'a ba. Wato suna riba, wani su ɗauko fefensa su ta yi da shi, wani su ɗauko fefensa su ta yi da shi ba tare da wani mubarrir na bukata ta shari'a ba. Wasu lokutan ma saboda lalaci a bakin hanya za su zauna, in wannan ya wuce su sa fefensa, wani na dawowa sun manta da wancan sai su ɗauko wannan ma, ba su bar babba ba su bar yaro ba su bar namiji ba su bar mace ba. Shi yasa sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake wasu sahabbansa kaman fada yake musu, suna zama a bakin hanya, sai suka ce ya rasulullahi malana wa li tariqina bud, ai wannan zaman bayan da muka iya dole sai mun zauna a nan gurin, ba wani akwai abin da dole sai yasa dole sai sun zauna gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa to idan kuma dole sai kun zauna a bakin hanya mutane na wucewa, annabi ya ce to ku kiyaye haƙƙin hanya, wanda daga cikin haƙƙin hanya shine ku kame idanunku daga mutanen da suke wucewa, kuma ku kame harsunanku daga mutanen da suke wucewa. To saboda haka wannan yana da cikin abu mai muni, ka duba irin azaban nan da ake ɗanɗana musu, sanadiyyar me suna taɓa mutuncin mutane, suna yi da mutane a bayansu. Wannan fa shi ya jawo musu wannan azabar. Shi yasa yana da kyau ka yi ƙoƙari duk wanda za ka mu'amala da su ka riga ƙoƙarin hana su kawo maka gulman wani ko gulman wani ku tattauna da su, in ba wata buƙata ce ta zo ba. Akwai wasu dalilai da dole zai sa ka faɗi magana mara kyau a kan mutum saboda wani dalili ne da ya kama, idan ma sai ka taƙaita bisa ga wannan dalilin. Malamai suke cewa alqadhu laysa bi ghibatin fi sittatin mutazallimin wa mu'arrifin wa muhaddiri wa mujhiran fisqan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Suka ce kai magana da akan mutum a bayansa magana mara daɗi, ba a kirga shi akan cewa kayi da shi a bayansa da shari'a ba ta so, wato giba, a gurare guda 6. Na farko mutazallimin, wanda aka zalunce shi, kaga in zai ƙara zai ce wani ga abin da ya mini, ko zai kai ku zai je ya faɗa wani ya zalunce ni, wani ya mun kaza. Wannan ba laifi bane. Malamai suka kafa hujja da fadin Allah ta'ala la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli, sai aka ce me illa man zulim. Allah baya son mutum ya zo ya ta munanan maganganu ya fito da shi fili yana faɗa, banda wanda aka zalunce shi. Bi ma'ana wanda aka zalunce shi kan dole zai je ya faɗa. To kaga wanda ya zo ya ce wani ya mun kaza, wannan ba za a ce ai ka zo kana cin namansa a bayansa ba. Mutazallimin wa mu'arrifin, da wanda yake so ya yi kwatance, la'alla wani laifi ne da mutumin nan in ka ji ya ji an faɗe shi da shi ba zai ji daɗi ba, amma kana so ka yi kwatance, ka rasa yadda za a gane wa kake nufi a wata bukata da ta taso, to sai ka faɗe shi da wannan abin aibin, sai ba ka gane wannan mutumin ba, wannan dogo fari, sai kai daidai na wannan da gidansu na ta wannan unguwa kaza, ce ka ni fa ban gane ba, ka tuna da kyau mana, ka ban gane
ina wanda ya sata ranar na aka dan kaga daidai bukata ce shi ne ce to shi nake ni sai ka takaita a nan ba ƙarin bayani sai ka takaita a nan larura ce ta kama wannan ka kwatanta shi ko yana da wani aibi na jikinsa balle dama gurin malam ba shi ba da wannan yawanci ba illa ba ne ka ce masa gurgu ko ba haka ba a ce alima kaho shi ɗin ma haka za a kira shi shi ma zai kwatance ce ka ce kana tambayan gidan alhaji gurgu shi ba abin nan ba ne amma wasu gurane ba sa son irin wani to amma don ka faɗa saboda mu'arrif ne kana so ka bayar wa muhaddiri na uku wanda ya faɗi aibin wani baya nan ka faɗa ne don kana so ka ja hankalin mutane su yi hattara da shi yana yaɗa ɓarna ba maki wasu mutane ba su sani ba kullum su suna ganin sa kamar salihin bawa ba su sani ba saboda haka ba laifi ba ne ka faɗi aibinsa don mutane su yi hattara ce musu kun ga wani nan ku yi hattara da shi wannan kuma shi ma yana da dalili yana da hujja a cikin shari'a wata ran annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da nana Aisha radiyallahu ta'ala anha sai wani mutum ya yi sallama da ya yi sallama annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji muryarsa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce bi isa akhul ashira ka wannan tir da abokin huddan nan tir da shi amma da ya shigo annabi ya karbe shi hannu biyu shi da ya gama abin da zai yi tafi nana Aisha sai take cewa ya rasulullah ga wannan mutumin ga abin da ka faɗa lokacin da ya sallama bi ma'ana ka faɗi magana mara kyawu a kansa baka ba shi kyakkyawan wato yabo ba amma da ya zo ka karɓe shi hannu biyu ka har ya gama abin da zai yi tafi annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Aisha ai cikin wanda suka fi kowa munin matsayi a gaban Allah man tarakahu nasu makhafata sharrihi mutumin da mutane suka kaurace masa saboda tsoron sharrinsa sai kaurace kaga annabi ya faɗa a kansa kamar yana inzari ne ga iyalinsa yake ɗauka makwabcin mutumin nan fa ba mutumin kirki bane dole ki kasance ke ya tara bi careful kenan to saboda haka lokacin da kake so ka faɗa ka yi wa mutane gargaɗi akan wani in ta kama ka kama sunansa don su san sharrinsa tun ne ya zo ya shuka muku wani bala'i a unguwa ka faɗa mutane cewa wani fa ga abin da yake mu ma ya koma unguwanku ya koma to ku yi hattara da shi saboda mu ma ga abin da ya ɓaro mana ga abin da ya ɓaro mana riƙyar muka rabu da shi babu laifi akan wani wa mujhiran fisqan ka faɗi munanan maganganu akan mutumin da shi ma baya ɓoye saɓon Allah da yake yi a gaban jama'a zai kama hannun matar banza yana tafiya a titi don ka ce masa ɗan iska ba ka yi laifi ba ka ce wace kai da Allah wannan ɗan iska ne ba shi ma bai ɓoye ba a gaban gidansa zai ajiye teburi ya ɗaura kwalban giya yana sha in aka ce ka san wani ce kai da Allah wannan mashayin giyan ba ka yi laifi ba don shi ba bai ɓoye ba mujhiran fiskan ne na biyar wa mustaftin wanda ya je neman fatawa ko wanda aka je neman fatawa a wurinsa wani ne ya zo ya tambaye ka akan wani kakkace ka gani yanzu ba na so in yi gibansa ba na so yi da shi ka ce ba laifi zai ba wani ne ya zo neman yarsa to naga kuma wani abokin hulɗanka ne kun zauna gida tare kun yi karatu tare ko makamancin haka me za ka faɗa akan wani sai to ka gani sai ka fara tunanin cewa to an ce fa giba ba kyau ko ba haka ba sai ha to ba komai wannan ka zalunci wanda ya zo tunda shawara yanzu ya zo nema almustasharu mu'taman Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka zo neman shawararsa an bashi amana saboda haka duk wanda ya zo neman shawara ka bashi muguwar shawara ka ci amana saboda haka yanzu tunda an zo bukata sai ka faɗi daidai abu da ka sani iya bukata wanda yake
to wallahi iya abin da na sani akan sa ba Allah ne mai karatun Qur'ani ban ma alimna alaihi min su ban shirki da munanan ayyuka ka ga ina ka. In kuma ka san wani akasin da yake da alaka da wannan auren to ya zama wajibi akan ka faɗa. Ce ta wallahi lallai kan mun zauna gida ɗaya da shi amma dai to yana dukan mata fa, sai ka dan faɗi wannan saboda yanzu batun aure ne. In ya ga zai bashi yassa ba laifi, kai dai ka faɗi naka ko ba haka ba. Amma mutane suka ce to malam irin wannan ayar al'ummar mu yanzu kowa an lalace, wai wanda ya zo neman shawarar ka gaya masa sai ya je ya samu ai na tambaya abokinka yace kai kana du sai ya ɓaro ma gaba ɗaya. Shi yasa mutane da dama sun ce to kai gaskiya ina ganin ka tambayi wani dai kawai. Amma mai hankali ka ce mutane mutum sun yi karatu tare da shi, sun zauna a gida tare, ka zo ka nemi bayani a kansa za ka ba shi yakka, ita kai ina ganin gwanda ka tambayi wani. Ai kana da hankali ai ya baka amsa, in kana da hankali ka ai ya baka amsa. Ya ce gwanda ka tambayi wani dai ba za ka ja baki sauke. To ya kamata wannan ya zama wa'azi. To amma in a shari'ance ne ka faɗa ba kai laifi ba, iya buƙatan wancan din ba wai za ka ƙara bayanin da ba a so ba a buƙatarsa ba. Wani ne zai ƙulla alaƙa ta kasuwanci da wani, ko yana so ya ba wa yana amana cewa ga dukiyata yana juya mini muna raba riba, sai zo ya tambaye ka, ba maki wani abu ya taɓa haɗa ku da shi na kasuwancin ko wani abu, ko ka san ka wakilce shi a wani guri na ka tsaya masa, ka san mutumin nan ba mutumin kirki bai da amana. Wajibi ne lokacin da wani ya zo sai ka ce to gaskiya wani fa bai da amana, in ka bashi dukiyarka da kyar ba ku rabu lafiya, wanda ni kawai shine zan gaya maka. To wannan ba za a ce kayi me kayi da shi a bayan shi ka ci namarsa ba, la, saboda wani ne ya zo neman me mustafti ya zo neman bayani. Wannan shi ma yana da dalili da zai goyi bayansa a cikin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wata mata ta zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ya rasulallah, mutane biyu ne suka zo neman aure na, da wani da wani, yanzu me take so ya rasulallah, a cikinsu wa zan zaɓa? Annabi ya ce to kin ga wani fa sa'alukun la mala lahu, wani fa in kika aure shi kan shi fa talaka ne fa bai da kuɗi. La'alla kuma irin ta annabi ya gama karanta wannan ta shiga gidan talaka za ta sha wahala dan ba ta saba ba. Ya ce ana fa sa'alukun bai da kuɗi, bai ce kake aure shi ba, ni dai na gaya muke siffarsa, in kika zaki iya shi kenan. Na ɗaya kenan, kaga wannan an faɗi nashi. Amma na biyun sai ce wa amma fulan, amma kin ga wani fala ya dawo asawu an atiqihi, baya barin saddansa a kafadarsa. Wasu malamai suka ce annabi na nufin cewa mai yawan tafiye-tafiye ne, sai ajiye shi ya ajiye ke wata biyu kafin ya dawo. Amma wata riwaya ta ƙara bayanin cewa kana darraban lin nisa, ina yawan bugun mata, ina duka. To wanne za ta zaba ciki? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce amma ki aure wani, banda cika dukan biyun. Annabi kamar ya nuna mata aibin, sai ya ce amma ni a shawara ga wani nan ki aure shi. Kaga annabi an zo neman fatawa ne, an zo neman bayani ne a kanun abin nan. Annabi zai ce kaga wannan batun aure ne ka ai giban su, annabi ya ce ba komai ki je ba, a'a. To wannan ba laifi bane. Saboda haka wannan shine na biyar, wanda koda kai maganan wani ba mai daɗi ba a bayansa ba ya zama laifi. Sannan abu na shida, wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari, wanda ya nemi gudunmawa da tallafi wajen kauda wani wata barna da ake yi. Wani ne ya zo ga abin da ya shuka na shari, ba maki mutane ba su sani ba, makwabcinka ne, wata ta musiba da shi zuwa zamaninmu, Allah ta'ala ya tsirar da mu,
wai mutum fa yana da gida, wani ma lalacin sai ga wai ya raba gidan biyu, cikin gidan iyalinsa fa sai ya dan kebin, amma ɗaya ɗakunan ya ajiye su kawai, yana zuwa da 'yan mata da 'yan iska suna zuwa lalata a gurin, ana bashi wani abu. Akwai masu yin wannan, kai ka san yana yi. Ta saboda haka in guraren da ka san ga inda za ka yi ƙara a zuwa kama shi, musamman guraren da jihohinsu hizba ke da ƙarfi, gwamnati ta mara musu ba, ka kai ƙaransa gurin hizba, sai makwabci na wani fa ga abin da yake aiwata, ya yi kaza ga abin da yake yi. Don ka je ka faɗi wannan, ba wanda zai ce kayi me, ka je kayi gulmansa, gulman da yake haramun ne. Wannan gulma me ne mai lada. Wani kawai kaga ana ganinsa ga wani ɗan ƙaramin shagonsa kamar da kirki, kamar panadol da paracetamol yake shirya, ashe ƙwayoyi yake siyarwa matasa. Ka sani inda doka ke aiki, ka kai ƙaransa, ka ce wani fa yana sayar da mugayen ƙwayoyi na halakar da al'umma, ka kai ƙaransa. Ba wanda zai ce kayi gibarsa, saboda me, wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari, kai yanzu ka nemi laifi ne a kauda wannan zunubi. Amma ba wa'annan ba, malamai suka ce haka kawai ka sa fefen wani kawai saboda ku ji daɗin gulma. Kai wani abun ma ya fi muni, cin mutuncin mutane da yi da wasu. Wani abun ya fi muni, wai tsakanin miji da mata ne suke sa fefen wani, su ba hiran da suke jin daɗi, kamar ya naɗa abin nan ɗinsa ga kafansa kan tebur, ta ɗan sa masa shayi ko jus, sai ta hiran wani. Wannan ya ka ruguza gidanka da kanka. Allah ta'ala ya tsirar da mu. To saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa'annan mutanen fa da aka musu farata ga farce na karfe ko na dalma, gashi nan suna yakushin kawunan su daga fuska har kirji, saboda munin aikin da suke yi na gulma da yi da mutane a bayansu. Al-Imamu Tibi rahimahullahu ta'ala yace wannan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana irin azabar da ake musu ne, saboda a lokacin al'adar larabawa ko kuma mata ne aka sani, idan musiba ta same su mace ta buga fuskanta da kirjinta, ko mata ne, yace sai ake musu irin wannan azabar, da mazan masu ma ana musu, sabida me, sabida mummunan siffar da mata aka san da su ma, a ce har kai namiji ma kai ma magulmaci, ya fi mamuni. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Na ganin dan amma ya ƙara mana hadisi ɗaya mu gani. وعنه أيضا قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينك. فقلنا يا رسول الله آمنا بك وبما جئت به فهل تخاف علينا؟ قال نعم، وإن القلوب بين إصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. نعم. بعد yake cewa wa fihi aidan, har yanzu a cikin hadisin a cikin musnad imami Ahmad, saban da sauran wasu littattafai, akwai shi a cikin Tirmidhi, anhu, har yanzu daga hadisin Anas, qal, yana mai cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqul, annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita wannan addu'a, yana cewa ya muqallibal qulub, ya mai jujjuya zukata, ya Allah da yake juya zukata. Anan yazo wal absar, kuma mai jujjuya fusaku ko kuma fuskoki. Amma wannan lafazin al absar din nan na kokarin samun sa ingantacce hadisi ban samu ba, saboda haka wanda ya shahara shine ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya Allah kai da kake juya zukata, ina roƙonka ka tabbatar da zuciyata akan addininka. A wani lafazin thabbit qalbi ala ta'atik, ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan binka ya Allah, akan yi maka biyayya, akan yi maka da'a ya Allah. Annabi yana yawan faɗan wannan. Fa qulna, sai sahabbai suka ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, amanna bika, mun yi imani da kai, wa bima ji'ta bihi, da kuma abin da ka zo da shi, ka zo da alqur'ani, ka zo da musulunci, duk mun yi imani da shi ya rasulullah. Amma fa bi ma'ana duk abin da ka faɗan nan fa mun yarda, ya kamata mu, amma abin da muke so, fa hal takhafu alaina, shin ya rasulullah kana jiye mana tsoro ne?
kana jiye mana tsoro ne cewa kafa mu zo mu bar addinin nan, mu gashi nan mun jaddada imani, ga imani a zukatanmu, amma kana jiye mana tsoro? Qala, sai annabi ya ce na'am, ya ce kwarai ina jiye muku tsoro. Sabida me? Innal quluba baina isbi'aini ko usbu'aini, duk yanda ka faɗa yana zuwa, min asabi'i ar-rahman, wani lafazin min asabi'illah yuqallibuha kayfa sha. Yace abin da yasa nake jiye muku tsoro, kun ga zukatan bayi suna tsakanin yatsu biyu ne na Allah, Allah na juyawa yanda ya ga dama. Yau kana mumini, lokaci guda sai a ce kawai mun yarda Allah ya tsira da mu, lokaci guda. Kuma sai lokaci guda zaka ga wanda yafi kowa fada da musulunci, dare guda sai ka ji kawai ya karɓi musulunci. Wani lokacin ma ba wanda ya mai wa'azin cewa zo ka shiga musulunci. Allah shi ke juyawa, bi ma'ana shi yasa ya kamata mutum sai ta roƙon Allah, ya Allah ka tabbatar da zukatanmu akan bin addini. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan? Me munasaban wannan? Ka ji annabin Allah fa yana tsoron uqubar Allah. Shi yasa Annabi ya dai ai Musa Allah ta'ala ya kare shi, ya tsare shi. Amma ya kasance darasi, sai yasa sahabbai sun fahimci cewa wannan darasi Annabi yake koyar da su. Kan mutum ya ce cewa a ka ba ni na fi ƙarfin wannan. A'a, jarabawar Allah ba inda ba za ta iya fitowa mutum ba. To saboda haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan, saboda yana jiyewa sahabbansa tsoro kas su kauce daga hanyar Allah su fada cikin fushin Allah, to don Allah waye ce zai ce yanzu shi ya aminta cewa saboda Allah ghafurur rahim ne, shi yayi abin da ya ga dama Allah ba zai mai hukuma ba? Waye isa yayi wannan in ba wanda shedan ya rinjaye shi ba? Allah ta'ala ya tsiratar da mu, Allah ta'ala ya kare mana imanin mu. Ana nuna mun lokaci yayi na da zamu dakata. Insha Allah zamu tsaya ne idan Allah ta'ala ya kai mu majalisi na gaba da izinin Allah ta'ala, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون علينا مصيبات الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.